wannan fada renin wa dan mun dirki ka san renin wa da yake in ban da renin wa to idan dan Allah dan annabi ne gurin dan girman Allah da ran bai kuna jin maganar da ake yi kawo shi ma kawo shi sai ga ai Allah da zai a tara mai gajiya dan Allah shago na zai zo renin wa yau ina sauraren shi yau zan gyara mai zama alhamdulillah Allah ya kawo shi za ka je in kun Allah ma nake ta kallo kawai tun da wai kuna gani na kasa magana ka wanda shi daga wajen da ko ku kai na bani wayo Allah na wayo Allah na dona buredi na wayo Allah na buredi na ka sai mu rotse ka wallahi buredi na buredi na me zaka da wannan yalla bai wallahi ba sata ne dai oga ne yace yanzu an dauke su kai shi punish ba sa mai kai da tabariya to dama ogan shi da ya ce ka kai sa polish din ya bar sallahu ya ce in ka zo kai a fara ma polish din Wai yau, wati kashe shi.